cikina, san ki yana cikin jikina. In kika bar ni duniyar nan zan kwana garin da babu kowa. Tabata gare ki na zo da kokunana, ki mai agaji a rayuwata, san ki yana cikin jikina. Na san za ki tausayawa zuciyata da ke jikina, ki so ni baran irin halina, baran Allah shi tausayina. Ki ja ni ki kai ni inda abban ki har umman ki sahibata. Ayo magana ta auren muna san duka za su yi fahimta. Iyaye na wasu amince sun yarda aje kan maganata. Daga ranar bani yin magana da wata ya sai da ke amarya.